To assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani sunana Malam JB, sannan kuma Nasir a cikin fim din da son samu ne. Ga tare ina tare da wayema Aliyu Tintakiyola wanda aka fi sani da Lawan da wannan fim din mai suna da son samu ne. Yanzu ya kake nufi ka hakura da ita ne ko kuma ka? Ina ba zan hakura da ita ba. Yanzu wani shiri ka niyya, wani shiri ka dauka akan Nasir? Ai so nake idan bai rabu da ita ba zai bakwanci lahira. Inna Gaskiya ba zai lillahi. Yanzu akan mace za ka yi kisa? Tuni ma. Yanzu ba a cikin azumi muke ba, watan azumi muke. To gaskiya ni a tunani ni to zan bar masa gaskiya da ne kashe ni gaskiya garan bar masa. Ai ina mai tabbatar maka da cewa idan baka rabu da Salma ba Na bar masa na hakura. lahira na ce ba. To halin da ke ciki yanzu dai zamu tafi hutu kamar yadda muke so mu ce yanzu insha Allah rabbi sai bayan sallah da sati biyu zamu ci gaba da daurawa kamar yadda muka fara zamu daura kuma akan inda muka tsaya, sannan zamu canza salon tafiyar labarin, sannan zamu ƙara tsayin time din labarin da dai sauransu wasu abubuwa da za su zo sabbi insha Allah rabbi bayan sallah da sati biyu. Ko lawan kana da abin cewa ne? A ni dai so nake ka sani Eh. gaskiya ka rabu da Salma. To ka je gurin ta mana. Ina ruwan ka da zuwa, ka je ka kwace ta mana. Yadda ni fa dagewa ne na karbi zuciya. Ai kalaman da kake da shi wani a matsayina na dan daba. Inna lillahi. Da ma kun ji ce shi dan dawa ne. Salamu alaikum.